Amina, kin ki yin aure duk kawayenki sun yi, ke kin zauna sai tarin samare. Wallahi ba a gidan nan ba. Kai Kabiru, duk ran da na sake ganin wani a waje, wallahi baka harbe shi ba zan harbe shi. Okay sir. Kana ji? Yes sir. Sun wata na da yarinyar nan kake? Bari kawai. Yau na fara zuwa don yarinyar nan, yau kuma baban ta ya da daga Sambisa. Sambisa? Ni abin da ya kai ni ma gaya mata za mu haɗu gobe, to ban ma samu dama ba ya furta man na wari. To abin sauƙi ga waya ka kira ta mana. Kaya. Ɗanar wani dankali, ƙwarai da ka tuna mu. Har ba dai basirar toyewa ta yi. Daga yau, wa yake kiran ki? Kawo nan, kawo nan. Allah sa namiji ne, ba na kashe ki yau. Hello? Waye ne? Baba ne, ina da. Hello. Waye ne? Wala sunana Alibaba, ina aiki ne da kamfanin MTN. Who wants to be a millionaire? Miliyon? To menene me kake so? A yanzu haka ina tare da kawar yarka Fatima saboda ana mata wasu tambayoyi ta ce lallai ba za ta iya amsa tambayar nan ba ta ba da lambar nan. Domin a kira Fatima ita za ta iya amsa wannan tambaya. Oh to ke gashi kawarki ce take neman taimako. Ba sa ki ansa. Hello Fati? Fatima saurayin ki ne Alibaba dan saurari kawai amsa da ki bani. Gobe ina za mu haɗu. A da safe, B da yamma, C da daddare. C ne amsa. Kin ci miliyan guda. Ta ci miliyan ɗaya? C ku kin ci miliyan guda. Yeee! Dadi! Miliyan ɗaya. Miliyan ɗaya yayi me? Fatima ta ci miliyan ɗaya. Wallahi ba Si da kika faɗa kawai? ta ce gobe da dare ce a saka so ɗin. Ke baki da wayo. Ki tafi yanzu, wawuya ki tafi. Ko dadi? Abin ya huce shi yake kawo rabon wani. Tafi. Ki je ki karbi rabon. Kai ka bi ta. Ba ki je. Allah na gode ma. Daga C fa kawai tace sai miliyan.